Ka shiga mata mai haka tafiyan kenan kafin na zo na gingime kan san iyakar Nijar da gingime sai dabuwa shine Chad, daga Chad kenan haka na fita daga Chad. Na fara daga Plateau State akan keke ka tuka shi ka taho Kano. Na zo Kano, daga Kano kuma na shiga Daura, daga Daura kuma sai na shiga Nijar, daga Nijar kuma sai na shiga Chad, daga Chad kuma sai na shiga Sudan, daga Sudan kuma shine Khartoum zuwa Port Sudan, daga Port Sudan kuma sai na sauka Jidda, daga Jidda kuma hawo keken daga Jidda zuwa nan Lam Premier Harami. To ya kai da visa lokacin na da visa na Sudan na yi daga Nigeria, to lokacin na shiga Niger ba su tambaye ni passport ba, so muna tare na shiga Chad ba su tambaye ni passport ba, so sun gani yan gizo, to kasan Sudan dole ka da visa, na ba su visa na wata daya, suka sake buga mu na wata biyu, suka ga kasa nake, to ne na zo kartu sai na samu safara na Nigeria na cewa shi na zo da visa na Sudan, ban da visa na shiga Saudiya. Ya ce a taka huta, wannan tafiyan addini ne, sai ya ce sai na tsaya wata shida tare da shi a karatu. Ina zama da shi can a Sudan. Safar namu ba ya rike ni mun komai, sai ne ya ce mun to yanzu ka huta, sai maka visa, ya mun visa na wata uku na Saudiya, ko kama na fitawa daga Sudan. Sani a hanya daga Bosodan, daga Karatu zuwa Bosodan kwana 10 ne. Amma sorry da Allah, daga Najeriya zuwa nan da ka zo Saudiya nan ga kana Lam Premier kilomita duka wata nawa kai ko shekara nawa kai? Daga Najeriya zuwa Bosodan zuwa Karatu na yi wata shida. Daga Najeriya zuwa Karatu kai wata shida. Daga Karatu zuwa nan kuma daga Karatu zuwa Port Sudan din kenan kwana 10 ne. Kwana 10 ne. Tafiyar kilomita 6,000. To daga nan kuma fa ina so sorry daga nan daga Port Sudan sai aka biya kudin jirgi, sai na soka a Jidda. Na soka Jidda sai safara mu nan suka karbe ni, sai na kwana washe gari da safi kawai sai na miƙe daga Jidda na zo nan karfe 3:30 na dare na rana da keken naka. A wannan zamanin samun kalar Aliyu Abdullahi Obobo da wahala, shine wanda ya je Saudiya akan keke, ga dai keken sanan kuna gani mai albarka. Ya ce hatta wannan keken nashi akai Naira miliyan 40 a kudin Najeriya ya ki siyarwa. Sannan da ya tashi dawowa an sako mai kekensa a jirgi, sannan shi ma ya shiga jirgi ya je gidan sarki, ya zo da FM mun yi hira da shi. To ko me yasa da yawa suke karyata maganar miliyan 40 din? Shine abin tambaya. Ni dai na yarda akan za a iya tayawa, sai dai kawai daga ganin shi mutum ne irin masu ra'ayi, kuma ba duniya bane a gabansu, shi yasa tunda mutum zai daina yin komai ya yi tattaku a kekensa har zuwa Saudiya, ya kai shi a lissafin da ya dai kusan shekara kenan. Ya yi wata 6 daga nan zuwa nan, wata 6 daga nan zuwa nan, kwanaki 10, kusan shekara 1 kenan dai haka. Shekara 1 har da watanni ma, tunda dai daga Najeriya zuwa Khartoum wata 6, sannan ya yi zaman wata 6 ga kwanaki 10 ga kwanaki dai haka nan. To duk da dai wataƙila Allah ya yanke mishi wahala ne yasa wannan balarabe ya taya keken nasa a riyad 200 ko 2000 ne riyad 200,000 shine idan aka canza aka converting din shi zuwa kuɗin Najeriya zai bada kusan miliyan 40. Amma ya ce shi yana son kekensa. To Allah ya ƙara ma keke albarka, ya ƙara mishi lafiya, ya ƙara ma kowa albarka, ya biya mana buƙatunmu. Amma abin mamaki, ya yi ƙoƙari, ya yi jarumta, ya yi abin a zo a gani a wannan zamanin. Mutum ya sa ran shi. Shi yasa aka ce everything is determination. In kana da determine cewa za ka yi abu, nothing will stop you from doing it. Ba abin da zai hana ka kai abin da ka sa a gaban ka, sai dai idan baka yi niyya ba. Allah ya sa mu dace, ya kirawo mu zuwa Saudiya mu ma mu ƙara tafiya. Allah ya tabbatar da alkhairi. Amin. Me za ku ce gaba da wannan? To gashi nan dai suna ta kan ƙaryatawa
Ni dai na yarda da maganar shi gaskiya, tunda dai har zai iya tattaku zuwa can. Gashi nan fa ku lura da kyau, har balarabe yana ɗaukan shi a hoto. Wa ye!